musa na ƙasar ta aluwan kai na faduwa gidan mani a kai ina ko ba yan yara wari na sai ya ce biya ne ba su san tauri tsohon taura yayi ne ni ce sai na yi kiɗi inda har ya kiɗi ta taho kuma ana faduwa gidan mani a kai ina zauna ba hanyar kiɗi tauri dan yaro ne musa a sai ya ci magani bai samu wurin gwadi ne baran nan sai ya ɗauki kwashe dai ya tafa magona kai ya irka finnufawa ya fiye na bugun shanu ya fiye na fashin shanu ya fiye na fashin shanu ashe musa ya ci magani bai samu wurin gwaji ne ba suna ta bugu suna tsara yadda ba su da kai ne ba ko an manyan faɗa musa na ƙasar ɗan ali mai dauri yanka kurwa faɗa mata kuma sun sheka suna kuka kuwa gudunmawa hillani sun kashe musa kuwa gudunmawa hillani sun sabanta shi haɗin alina ya hawa yace ko ba kaji mani hillani sun kashe mata oho bai ɓata rai ne ba bai kawo da kai ne ba sai ya yi ta jifan kare ranar ya san ya shirya ranar yace ko ba kaji tsoho hillani sun sabanta ka sun kashe mata ya ce ɗan aliko ma gida jadan nan ba ni son ƙarya ba ta bugu ba fara ba kauya ƙin takobi idan su musa na ta huwa gida sai yau faɗa musa na ƙasar ɗan aluwan